cikin sauƙi yake yin kisa. Yasa ne kake son zubar da jini? Ya shugabana, ni ne daidai da Iraki, maganin kowane fasiki, mai kashe wutan kowace munafunci. Sananne nake mai faɗa da cikawa, yayin da na zo filin yaƙi za ku sani. Na rantse muku da Allah, ya ku mutanen Iraki, ya ku tababbun munafukai, ya ku mutan banza. Allah wadaranka ya kai Hajjaj bin Yusuf, kana ta jawo mana bala'i da musiba. Wannan ita ce farmaki na farko, ku kyale min, ni zan aika ta. Lalle ku sani Hajjaji ya zo muku cikin tausasawa. Lalle ni wallah, jarmai sha yaƙi nake, lale marhaban nake da yaƙi. Yaƙi yana zafi, ina ƙara zafi. Wai me Hajjaji ke yi ne haka? Wai me ke yi? Sare masa kai. Fuskarsa babu kyan gani, yana da ƙaramin ruwa, baya da girman jiki, sai dai harshensa na da girma saboda yana da fasaha, yana da zalaƙa. Ya kasance bai goyo bayan Sayyidina Ali, yana bayan Bani Umayya ne, amma ya kasance mutakabbiri ne, mai jiji da kai da isa. Akan abu kaɗan sai ya yi kisa, akan abu kaɗan sai ya sare kai ba tare da ya ji komai ba. Makiri ne shi, yana da kaifin kwakwalwa, ga iya siyasa, sannan yana iya yin komai domin ya ga yayi nasara. A wannan bidiyo za ku ji bayani na musamman akan wane ne Hajjaj bin Yusuf, ɗaya daga cikin jagorori wanda duniyar musulunci ba za ta taɓa mantawa da su ba. Sai dai kafin nan, ku yi liking, ku yi subscribing na wannan tasha domin samun bidiyoyin mu sabbi akan lokaci. An haife shi ne a Bani Saqif a Ta'if a shekara ta 41 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalin sunansa Kulayb ne, sai ya mayar Hajjaj, wato mai rusa kasusuwa. Mahaifiyarsa ya ce ga sahabi Urwa bin Mas'ud Saqafi. Hajjaj ya tashi ya koyi Alƙur'ani da hadisi da sauran ilmummuka. Lokacin yana matashi ya kasance mai koyar da yara Alƙur'ani ne da hadisi da fikihu da shi da mahaifinsa, amma a cikin ransa baya son wannan aiki, duk da Allah ya sanya wa aikin nasa karbuwa, kuma yana matuƙar girmama Alƙur'ani. A lokacin Ta'if tana ƙarƙashin kulawa Abdullahi bin Zubair a daular Bani Umayya. Mutanen Abdullahi bin Zubair sun matsa wasu Hajjaj. Wannan ya sa Hajjaj ya ƙudiri tafiya zuwa ƙasar Sham, headquarter ta daular Banu Umayya, wacce Marwan bin Hakam ya bari ta fara rauni. An samu saɓanin dalilin da ya sa Hajjaj ya zaɓi ya tafi ƙasar Sham, duk da tafiya ce mai nisa, maimakon ya tafi zuwa ƙasar Makka wurin Abdullahi bin Zubair. Sai dai dalili mafi ƙarfi shine ya tsani jagorancin Abdullahi bin Zubair. Bayan ya isa Sham sai ya shiga aikin soja, wanda a lokacin mayaƙa suna fama da rashin tsari da karya doka da kuma ƙarancin sabbin ɗauka. Nan take fara nuna ƙwazo da basiransa da ba da shawarwari ga jagorori. Sai shugaban mayaƙa Rauhu bin Zimba ya kusanto da shi zuwa gare shi, ya ba shi muƙami na lura da sojoji. Take kuwa ya fara musu tsari, yana mai azabtar da su, yana mai daidaita musu sau. Take suka shiga hayyacinsu. Ganin haka ya sa Rauhu bin Zimba ya gabatar da shi zuwa ga Khalifa Abdulmalik bin Marwan sakamakon ganin yadda yake da hazaƙa. Abdulmalik bin Marwan ya karɓe shi maraba da shi. Bayan tattaunawa akan lalacewan da mayaƙa suka yi da raunin da runduna suka yi, sai Rauhu bin Zimba ya ba da shawarin a naɗa Hajjaj shugaba na bai ɗaya mai kula da su. Take Abdullahi bin Marwan ya yadda ya naɗa shi. Bai yi wata ba, nan take ya fara azabtar da su, yana mai hukunta su akan ɗan ƙaramin laifi, baya musu sassauci, baya ɗaga musu ƙafa, har abun yayi yawa ta yanda ya samu cikakken iko, ko shi Rauhu bin Zimba bai isa ya hana shi abin da ya yi nufin aikatawa ba. Wata rana ya musu shegen duka har wasu daga cikinsu suka mutu. Sai Rauhu bin Zimba ya kai ƙaransa wajen Khalifa. Da aka kira shi aka tambaye shi me yasa ya aikata haka, sai Hajjaj cikin fasaha ya ce, ya shugabana kai ka aikata,
domin ni mallakin ka ne baki ɗaya. Ya musu mugun duka har da jini, yanzu aka wasu sun mutu ma. Shin ka aikata ka ya kai Hajjaj? Ni san ban aikata ba ya shugaban muminai. Kai canka waye aikata kenan? Tabbas abin da ya faru ya faru, amma ni ba ni na aikata ba. Wannan wani irin almara ne, to waye aikata kenan in ba kai ba? Kai ne ka aikata ya shugaban muminai. Kai canka ta yaya zaka ce ni ne na aikata? Tabbas ya shugabana, kai ne ka aikata musu. Hannuna ba na kowa bane naka ne, harshe na ba na kowa bane naka ne. Bulalata da nake duka dukar ka ce, takwabina da nake bugu takwabin ka ce ya maulana. Ni mai idda nufinka ne. Ya isa. Na fahimce ka. Ka yarda da shi kenan? Saurara ka jira kai rau. Muna buƙatan aiki tukuru domin dawo da dakarunmu cikin hayyacinsu. Abdulmalik bin Marwan ya shirya runduna domin yakar 'yan tawaye ga daular Bani Umayya da yakar Mus'ab bin Zubair, wanda Hajjaj yana cikin wannan dakaru, amma wasu sun ki fitowa. Sai Hajjaj ya nemi a bashi izini ya je ya fito da su ko ta halin kaka, sai aka bashi izini. In take Hajjaj ya yi sanarwa, duk wanda bai fito ba ya yi masa alkawari 3: zai kashe shi, na 2 ya ƙona gidansa, na 3 ya salwantar da dukiyarsa. Take kuwa ya fara bi gida bayan gida yana neman waɗanda suka ƙi su fito. Yana samun na farko ya kashe shi. Nan take mutane suka tsorata suka biyo shi ba don suna so ba. Kai me kake yi? Zauna nan gurin. Gara ka sani ya kai Hajjaj, ni ba zan ma biyayya ba. Yayin da na ce wanda ya saba min jininsa ya halatta gare ni. Ka san me Khalifa Abdulmalik bin Marwan ya ce mini? Ka faɗa. Cewa ya yi madalla da ƙudurinka ya Hajjaj. Kana ganin zancen shirme na yi ne, ko kuma zancen shirme shi Abdulmalik bin Marwan ya yi ne? Bayan kashe Mus'ab bin Zubair, sai Abdulmalik bin Marwan ya shirya runduna domin zuwa a kifar da Abdullahi bin Zubair a Makka. Ya sanya Hajjaj shine jagoran wannan runduna. Hajjaj ya tafi zuwa Ɗa'if, yana mai jiran a ƙara masa ƙarfi domin ya isa Makka. Bayan lokaci ya ja, kawai sai Hajjaj ya jagoranci runduna suka tafi zuwa Makka. Lallai Hajjaj bin Yusuf ya tsare Makka, ya kewaye ta, ya hana shiga ya hana fita. Kuma kamar yadda Imamu Zahabi ya faɗa, Hajjaj ya jefa majaujawa na wuta zuwa ɗakin Ka'aba. Ya sanya ɗakin Ka'aba waje mara aminci. Ya sanya inda yake wuri mai aminci, wato wanda ya fito zuwa gare shi yana cikin aminci, wanda kuma ya zauna a harami baya cikin aminci. Hajjaj yana mai ihu yana cewa, wanda ya fito gare ni ya tsira, wanda ya fito gare ni ya tsira. Har ma Abdullahi bin Zubair, idan ka fito gare ni ka tsira. Wasu daga cikin mutanen Abdullahi bin Zubair suka fita zuwa gare shi, shi kuma Abdullahi bin Zubair ya ki fita domin bai yadda da amanan Hajjaj ba. Waɗanda suka fitan nan kuwa Hajjaj bin Yusuf ya sa aka kashe su, shi ma Abdullahi bin Zubair aka kashe shi a wannan yaƙi. Aka haɗa har da mahaifin Hajjaj aka kashe gaba ɗaya. Sai Hajjaj bin Yusuf ya shiga garin Makka, ya sanya aka rataye gawan Abdullahi bin Zubair a sama, kuma ya aika zuwa ga mahaifiyarsa akan ta iso zuwa gare shi, sai ta ƙi ta zo. Sai Hajjaj ya ce in bata zo ba zai sa a kawo ta. Ta ce wallahi sai dai ka sa a zo a tafi da ni din, ba zan zo ba. Sai Hajjaj ya tashi da kansa ya tafi zuwa gare ta. Sai Hajjaj ya ce mata, ya kika ga yanda nayi da ɗanki Abdullahi bin Zubair? Sai ta ce, lallai ka gurɓata masa duniyansa, kai kuma ka gurɓata lahiranka. Na ji kana aibata shi da ɗan mai ƙyalle 2, to ka sani ƙyalle ɗaya na rufe abincin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ɗaya ƙyallen kuma na rufe jikina ne da shi. Sai ya ce, ɗanki ya yi ilhadi ne a bayan ƙasa, Allah ya nuna masa azaba tun a duniya. Sai ta ce, ƙarya kake yi, ɗana ya kasance mai yawan azumi ne, mai yawan ƙiyamun laili ne, yana mun biyayya, mai biyayya ga iyaye ne. Don haka ka sani kai mutumin banza ne, wanda Annabi sallama dama ya ce akwai mutanen da za su fito daga ƙabilan ku, ɗayan ya fi ɗayan shari. Bayan Hajjaj ya yi nasara a Makka, sai Abdulmalik bin Marwan ya ba shi jagorancin yankin Makka da mutanen Makka. Bayan lokaci kankani Hajjaj ya fitine su, suka yi ta ƙorafi. Har Abdulmalik bin Marwan ya zo ya hau mumbari a Madina, ya yi huɗuba, ya cire Hajjaj, ya sanya shi shugaba a yankin Iraki. Wannan shine mafarin kunci da fitinan da mutanen Iraki suka shiga. Tsawon shekara 20 Hajjaje yana jagorantar Iraki. Yayin da aka bashi mulki,
ya sauka ne a Kufa. Kafin ya isa, ya sanya aka tara masa mutane a masallaci, sai ya shigo yana mai lulluɓe da fuskansa. Ya tsaya ya kalli kowa da kowa tukunna, kafin nan ya fizge abin da ke fuskansa ya faɗi wannan huɗuban san shahararriya. Sananne nake mai faɗa da cikawa nake, yayin da na sa hulan yaƙi za ku sanni. Na rantse da Allah ina ɗauke da buhun sharri, kuma mai sharri zai samu sakamakon sharri. Ya ku mutanen Iraki, na ga waɗansu kayuka sun nuna, lokacin tsinke su yayi, kuma ni ne zan tsinke su. Lalle ina ganin jini tsakanin rawani da gemuka. Ya ku mutanen Iraq, ku sani Amirul Mu'minin Abdulmalik bin Marwan ya tankaɗe ya rairaye, ya duba ya ga cewa lalle ni ne na cancanta, don haka ya jefo ni zuwa gare ku. Ya ku mutanen Iraki, ya ku mutanen banza, ya ku taron munafukai, tsawon lokaci kuna cikin fitina, kuna kwanciya cikin ɓata, kuna jagoranci zuwa ga rafkana. Na rantse muku da Allah, zan yi kisa irin na tsaka, zan yi ɗaurin huhun goro, sannan zan kai duka kan mai uwa jawabi. Ni tumɓukewa daga tushe nake, idan na ɗau alkawari sai na ciki. Ba na son rawan kai, ba na son cece kuce. Ya ku mutanen Iraki, lalle ku wasu mutane ne wanda kuke cikin ni'ima a koda yaushe, sai kuka kafirce wa ni'imomin Ubangiji, sai Allah ya aiko muku da azabarsa. Ku tsaya da kyau, ku daidaita, ko kaɗan kada ku karkata, ku kasance masu ji da biyayya. Lalle ni ba na yawaitawa, ba na tsawaitawa, kuma ba a juya min, ba a guje min. Tsakanina da ku zararren takobi ne wanda baya komawa gida a zafi ko sanyi, har sai ya sauke wa Amirul Mu'minin girman kanku, ya gyara karkacewanku. Lalle na fahimci gaskiya nagarta ce, kuma nagarta tana kaiwa aljanna, kuma na fahimci ƙarya fajiranci ne, kuma fajiranci tana kaiwa wuta. Lalle Amirul Mu'minin ya yi umarni da na ba ku dukkan hakkinku, kuma na fuskantar da ku zuwa ga abokan adawansa ku yaƙe su. Lalle na ɗau alƙawari ga Allah, dukkan wanda ya ƙi yadda ya yi biyayya, sai na kashe shi, na rushe gidansa, na salwantar da dukkan dukiyarsa. Sai ya juya zuwa ga mutanen Sham, ya ce, ya ku mutanen Sham, lalle ku masoya ne, abokan zaman ƙwarai. Wallahi ƙanshinku ya fi ƙanshin almiski. Ku kamar yadda Allah ya faɗa ne, bishiya ce tabbatacciya, yayin da reshenta yake sama ana amfanuwa da ita. Sai ya juya ga mutanen Iraki, ya ce, na rantse da Allah, warinku ya fi warin shadda. Ku kamar yadda Allah ya faɗa ne, lalataccen bishiya ce, ba ta da tushe balle makama. A wannan huɗuba, Hajjaj ya bayyana wane ne shi, yaya salon siyasansa mai kaushi yake, sannan ya jefa tsoro a zukatan mutanen Iraki. Daga Iraki ya fara, amma sai da ya mulki yankin Larabawa mai girma, yankin Hijaz, Bahrain da Yemen, har ma da Khurasan. Ya yaƙi Kawarijawa da dukkanin 'yan tawaye ga daular Bani Umayya, kuma dukkanin yaƙin nan shi ke nasara. Ya gina Wasid a mazaunin hedkwatansa. Mu haɗa kashi na biyu domin jin ƙarshen labarin Hajjaj. A yi subscribing, a yi comment da abin da aka amfana da shi daga wannan bidiyo. Mun gode, sai mun haɗu.